dace da kalar surarki yanni da ado ga launi duka kan fasa karki wataran kuma raina tsoro in na kalla jinki na kalla jinki ya dawo ga wani ya dawo shi sabin da wani ake hawa jaki dai su ki zamo mata Aisha shayi mai madara zo mai isha kafin ka zai ta ni zan yi shafan kaina har da kamar na soyayya ya gaske raina so kalle ni irin kallon soyayya soyayya in tafiya dawo ga wani ya ji mai rashin sabon doki ake hawa jaki dai su ta so nunan kauna wanda kamar ka cikin raina in nurina wani zamar kauna in sha daɗi bakina daɗi bakina in tafiya dawowa ga wani ya taɓa mai rashin samun doki ake hawa jaki dai su in tafiya dawowa ga wani ya taɓa mai dawo rashin samun doki ake hawa jaki ai su idan ya zo ya ganka ai zai zo ai ba zai ji daɗi don Allah Saddiq sama na amma gaskiya sai da Allah wallahi bai ni ya bare dai kawai kada ba ta miki sa na sa to shi kenan na gode na ji dai lafiya nawa an da lafiya na yi ƙato har yadda ka wani ɗaija ya hanya alhamdulillah sani ya sun yi wannan da kika gani iko ne sunansa Cinik shi kuma mun halle shi ne a Germany shi ya raka ni magajin Ingila daga Ingila kuma ce yana so ya taɓa zuwa a Kano ba. Najeriya. Yake shi ma ne ɗan Najeriya. Bai taɓa zuwa Kano ba shi ne ce
already said you saboda ya jin ne mai zancen Islam yace yana so ya gaisa sai duk wannan shi Islam Yes. wannan kuma wata ce Okay. Wannan sai ka mutu. Ke senu wato Sai ka mutu. Yes. Wannan abocin hawa sosai. Yes. Ya ta ce na ba labari mata gona mai sha. Da mata mai shi da mata mai sha. Aure zai ci. Mun zo na London, Germany, American, Holland, Yemen, and other places. Yes. Abocin mai sha. Yes. Haka canza. Ai katu ko Ba wannan ba wannan. Ka gaida yana. ban san shi bane Idan baka san shi ba na ka gaishe shi ba tun da ce Sanafa Na gaji. ya kake Lafiya ka. Islam Allah, excuse me da Allah ban dan shiga layi. jawab Tuna ji na ga tsaro ba. Ina na yana. to mu sai shi ba mun gobe zan dauko masa a cikin nawa sai mu baki sai ki bashi ba na za mu shi akwai so gaskiya ne ‘yan uwa domin kwarabi ya sa shi nan ga halitta me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi me ji kamar zai doke duka halitta datan ina zargi akan mai so kuji na mai da shi wawa cikin su halitta yau ga shi na fada a tarko mai wuya bege akan wata ya cikin su halitta lafiya ko dai jikin ne? Jikin ne amma na dan samu sauki ina son dan huta ne ka. To Allah ya sani. Kaga dai mijina zai zo ya ko? Ya kamata ka sa tsaraban da ya kawo maka. Allah ko? Allah kaga idan ka sa ai zai ji daɗi ya yi a ko? Haka ne. Amma dan Allah ke haƙuri. Ba zan iya tayo ba idan ya taho. Ki ga yawan cewa kawai ina bacci.